A biki yi biki, masha Allahu, taro yayi taro, irin su manya-manya wanda suka halarci wannan biki. Alobet producer waka and Malam Rabi'u Rapson, a wanda aka ɗaura a 8 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 ga shagulgulan bikin. Allah ya ubangiji ya ba da zaman lafiya. Ango amarya ku sha shagalin ku yau duniya ta yi daɗi. Ango ka sha kanshi.
muna ta murnar biki makiya suna nadama. A gaskiya ni producer waka dole in nuna farin ciki na a wannan rana ta litinin babbar rana. Gaskiya muna taya Shamsu mai dukiya da wannan aure da ya kara na cike mata 3 gaba daya, kuma Allah ci da 'yan baya. Amma kuma matasa ya kamata a kara azama da kwazo sosai. Ko kai ma kana da magana ne malam? To ni ma ai duka bikin nawa bai wuce nan da kwana 30 ba zan kara amarya ta biyu, sai dai ko in ce ko kai fa. To ai duka yanzu ana dan takarkarawa ne. To ubangiji Allah sa alheri, Allah ta shirku, kuma Allah ya ba mu ikon rikewa. To ubangiji Allah ya ba mu ikon halarta bikin insha Allah, kuma kai ma kamar yadda muka yi Shamsu kara, kuma kai ma za mu yi ma kara in Allah ya yarda. Allah ya sa alheri, Allah ya sa alheri, masha Allah. Alhaji ruwa za ki na ba